La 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 la. Sanki ya fi jinina ba ni gona aje shi. Khadija 'yar makaranta sanki ya fi jikina ba ni gona aje shi. 'Yan mata Khadija 'yar makaranta sanki ya fi jikina ba ni gona aje shi. 'Yan mata Khadija 'yar makaranta sanki ya fi jikinsa ba shigo ya aje shi. 'Yan mata da sallama zan fara sahiba a gare ki, don ina ƙaunar ki baki ko da yaushe na zancen ki. Zo diyar alkhairi Khadija ya mai kirki, don ba kamar ki cikin idona nike da zaba na sa a raina. Kin shige min raina kin ga dole ne na zuga ki. 'Yan mata a lokacin da na ganki kin ka sani tunani, a take nan na yi birki. 'Yan mata a kanki duk sun yi muni, kin wuce a sakoki a cikin kyaukenki ya wuce nuni. A zatona bacci nake da na murza idanu na daina shayi, shingen kaɗan in zauce zuciya ki kasace min. 'Yan mata Khadija 'yar makaranta sanki ya fi jikinsa ba shigo ya aje shi. 'Yan mata haba ka daina batun nan don Allah ni ka daina tsammani. Kasa ina jin kunya domin ba wato da kyau a gare ni. Na gane duk zancen nan da kake yi da kanka kake ba wani ni. Taho mu je gidan Musi Maraba ka gaishe da mamanmu har da abba. Zuciya na baka rike ta in ka sake ta sai makabarta. Zo mu je mu gaida 'yar makaranta. Tafi mu je mu gaida 'yar makaranta. Zo mu je mu gaida 'yar makaranta. Tafi mu je mu gaida 'yar makaranta. Yakinan Khadija zo mu je mu tattauna. Zo mu koma gefe zo mu gaggana. Na ga da dai fakin zaman to mini muradina. Kada da dai ki dinga yin fushi a bar gauna. Na ga da dai fakin zaman to mini muradina. Kada da dai ki dinga yin fushi a bar gauna. So na ke kice da bakin keke na suna. Kin zaman to mini ko kin zaman to baby na. Kada da dai ki dinga jin ziga a bar suna. Kada da dai ki dinga jin ziga a bar suna. So mu tattafa Khadija baby na, baby na Khadija baby na. da sokin so ne tun da gidan ku ke kai nuna ni.
tauraruwar taurari ni na dace da mai kyan launi. Muje mahaulilan soyayya sahiba kiyo shillani. Taka a sannu a sanya gimbiyata, cikin su 'yan mata ke ce sarauta. Ni da ke mun dace, mutuwa ce kadai za ta raba mu, kin ga mun cire tuta. San ka ya zama tsani, ka zama rayuwa ta in ka duba. Saka jin daɗi ne, ni na dace da mai kyan haiba. Sai fada muke salatin annabi ni da kai za mu ci riba. Allahumma salli wa sallim ala nabi, alai sahabansa wanda ba su shayi. Aure suna ta ma'aiki, hanyar samu muka bita don mu samu rabauta.